Ke Ladungo, fito na ce fito. Me gida kuma me ya faru? Fito na ce zo nan. Lafiya. Lokacin da Tinubu zai hau mulki, sai da na ce kakki zaɓe shi, saboda taliya guda biyu kika je kika zaɓe shi. Shine laifina mai gida? Shine laifinki, kuma akan wannan laifin naki zane ki zan yi. Ladungo, fito Ladungo. Wai ba kya ji na ne? A'a mai gida, ni ya nuna bacci na ji kira daga sama. Watan ma bacci kika zauna kina yi? Wallahi ba haka bane mai gida. Kin girka mana abincin? Wallahi tun safe ciwon kai nake ji wallahi. Wai ba a gaya muku cewa bautan miji shi yake sa mace ta shiga aljanna ba ne? Bari ki gani. Wallahi zane ki gani. Wallahi zane ki gani. Wai ke in tambaye ki Ladungo. Me yasa idan ina jibganki ina dukanki ba kya ramawa ne? Ai ni ina ramawa. Kina ramawa ta yaya? Ai buwoshin da kake buwoshin da ita shine nake wanke bandaki da shi. Kike me? Nake wanke toilet da ita. Wayo Allah baki na. Oh my God.